uwanka ne. Lokacin Christmas kana da hali sai ka sai bunsuru ka bashi. Karka damu sun ce maka Kirsimeti bid'a ce, a bid'a ce a wurin ka kai in kai. Shi kuwa dama a cikin bid'a yake. Sai ka bashi ga bunsuru, ga buhun shinkafa, ga jarkan man gyada. In ya dafo ya kawo maka sai ka karba ka ci. Don wani ya rubuta wannan tambayar, to malam cewa suka aiko maka za ka ci, in aka aiko maka abincin Kirsimeti za ka ci, sai in ka ga cewa mushe ne suka dafa ko kuma lokacin da za su yanka ka ji sun ambaci wani suna wanda ba na Allah ba, amma sun kawo sun baka za su ci. Ai kuna makwabtaka da su, ga cocin ku, ga cocin su, ga gidanka, ga cocin su, ga masallacinka. Sai suka yi wani celebration, sai suka nannaɗe abinci suka ce a aikawa da liman. Sai ka zauna cikin jama'a ka ci har da naman da aka aiko maka ka ci. Ina fata an gano. Al-Imam at-Tabarani ya rawaito hadisi da isnadi kyakkyawa. Abu Qatada al-Ansari aka tambaye shi, ala gafarta malam, rago ne kiristoci suka yanka daga church sai suka aiko mana maci, sai ce Allah kai mana afwa. Jama'a ba Allah ya halatta mana abincinsu ba. Na malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum, me Allah yake nufi da ta'amu abinci? sai yake zaba'ihuhum, yankansu. Malaman tafsiri suka ce yanka, abinda suka yanka suka baka sai ka ce Allahumma sai in ka ji wani abu shine zaka nisanta. Ina ga maka daga cikin malaman ma akwai wanda suka ce koma da me yanka in dai har shi zai ci to ya zama ta'amu ko to in ya baka kai ma baka iya ci bi zahiri nassul aya. sai da in ya baka zaka iya ci. Dan ka fita daga duk wata tantama, ni ina da makwabta kiristoci sun aiko mini cin abuna nake ba abin da ya shafe ni, kuma ba na ci na wata kyama sai dai na gabe da huba, don ni ma dan gayu ne ban ci sai mai dadi. Yawwa in bai da hudu to wannan kan ko sarkin musulmi ne ya kawo mini gaskiya ba zan ci ban bai da hudu bai dadi ba. Yawwa ina fatan ku gane, kar ka matsa